بيادك الله لربوك عدوك. Kiyo shirin irshadin ne na kowa ai jange dure naji aga kabilar sullubawa a kasa duk abinci ya kasa su kan sun yi baya ku noma abincin da za ku ci ko domin sayarwa sai ku yi tanadi kar ku je ku bi hanyar barikawa musulunci da duk zamani to Allah ne ya ka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Al-Insha TV yau ga mu a wannan babban gida mai albarka inda muka zo gurin uba kuma jagora shugaban majalisar malamai ta ƙasa kuma wanda ofishin shi yake hulɗa da ƙasa na wannan haɗaɗɗiyar kungiya mai albarka ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna fadilatu sheikh Muhammad Athani Hayajingir akaramakum Allah yau ga mu a gidanka mun zo kuma dan tattauna wasu abubuwa na alkhairi alhamdulillahi rabbil alamin ai kuna da zumunci to masha Allah muna godiya akaramakum Allah kusan sati biyu da suka wuce a wa'azi na juma'a kai magana akan damuna tayi kyau Allah ya albarkace ya banya to farko akaramakum Allah za mu so jawabi ne na godiya ga Allah game da damunar bana to alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat yabo ya tabbata ga Allah wanda da ni'imar sa ce dukkan abin da yake ingantacce mai albarka yake cika. Allah ya jimanta mana alheran da sun fi gaban mu gidaya. Daga cikin su akwai halitta mu min al-adami ila al-wujud. Daga cikin abin da Allah ya mana akwai sanya mu a jinsi da ya karrama na bani Adam. Daga cikin abin da Allah ya mana akwai daukan imani da musulunci addinin Allah inna dina indallahi alislam ya bamu daga cikin alherin da Allah ya bamu akwai yadda mu saurari wa'azi na gaskiya kuma sai Allah ya bamu fahimta kuma Allah ya bamu saukin hali na yadda daga cikin ni'imomin da Ubangiji ya mana akwai bamu rabo daga cikin karatu da karantarwa daga cikin nasarar da Allah ya bamu akwai sanya mu a cikin zurin masu yin ma'azi wanda ta gaccen takaitawa Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah kuma daga cikin alherai da Allah ya bamu mazauni mai tausayi mai musulunci mai lafiyayyun mutane masu mutunci masu kunya masu juriyar aiki a ƙasa Najeriya a wannan yanki da ya tsonewa abokan gaba ido ƙara ta Afirka duk wannan ni'imomi ne da Ubangiji Allah ya bamu kuma yana bayar da ni'imomi na ruwan sama mu zamanto masu tsaftar zuciya na imani na musulunci da tsaftar jiki da tufafi da gurin zama wa anzalna mina sama'i ma'an fahura Allah ya ce kuma mun saukar mina sama'i daga sama ma'an wani irin ruwa fahura mai tsarkakewa to sai ga shi Allah ya kawo mu yanayi na damuna a wannan ƙasa ta Najeriya musamman a wannan yanki na arewacin Najeriya wanda ana ruwa wato da wani yanayi na Ubangiji ya kwalalo ruwan ya ba mu bushi ya kawo ruwan ta hanyar zuba zirnaniya ba babbake-babbaken kankara ba ya kawo ruwan da iskar da za mu iya ɗauka ba mai tumbike itatuwa da ɗaga motoci tana yarbarwa ba duka taimako Allah ya mana sannan ya ba mu albarka cikin karantarwa idan ka zo ka ga albarkar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna a ce a cikin shekaru 46 ko a bana din nan muna karantar da ɗalibai tun daga makarantu na renon yara har zuwa matakin jami'a ɗaliban da muke karantarwa sun kai sama da miliyan 7
ko to wannan abu iko ne na Allah musamman ka duba yadda aka taso inda da an za a yi wa'azin sai a daka sannan kuma ka duba malaman jama'at izalatul bidawa ya qamata sunna wanda na tuna malal lawal qala rawi a Kano Allah ya ji kansa ya rahance shi wato dan yana ba da musali wai an zo ana sayar da layu ne ko menene sai wani ya ce Allah ga ta malam wai an yi zala sun ce ba laya ba za a sai laya da goro ba sai sai kai sai mun baki kana da imani irin na dan izalan ne mutumin da zai shiga mota a ci kusan mil 1000 da shi idan ya sauka a gari yana jin yunwa ga yayi tafiya ga kura butubutun aka zo masu sayar da tsire suna ce a gashe aka ce ga tsire an saya a gashe sai ce wa yayanka Allahu akbar dan ba zai ci mushe ba sai ga in za ka daura laya daura layarka ji shi kenan yace dan izala ji da yake tafiya kan imani kai ga ka hada kanka da shi Allahu akbar sai daga baya shi ma dan izala ne dan mun taba yin wa'azi da shi a jihar Katsina abubarin izala Allah ya ji kan malal lawan Allahu amin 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 shehu nan yan dariqa sun ji jiki da shi dan ya faɗi gaskiya gaskiya ka ya faɗa abubuwan da suke yi na can ciki so na'am dai ba shi ya kawo mu haka ne na faɗan nasarori kwarai da gaske Allah ya ce anna sababna alma asabban wa shaqaqna al-ardha shaqafa ambatna fiha habba wa ina ban wa qalban wa zaitunan wa nakhadha wa hada'iqa gulba wa fakiyatan wa abamata allahumma li an'amikum shi ya zo mana da ruwan nan ya nuna mana ruwan ba an zo da shi ne mu dinga kallo kawai ba akwai sha akwai wanka akwai wanki akwai noma akwai kiwo da makamantan su kamar mu kanmu da dabbobin mu na ima raƙuma shanu tumaki awaki to kaga na ga ranar tarbiya ta musulunci mahaifinmu masha malam wato ashe Yahaya Muhammad amin amin Allah ya sa ya amin amin malami ne na ilimi na addinin musulunci malami ne na alqur'ani mai girma malami ne wanda yake yayi karatu na boko kuma ma'aikaci ne na gwamnati kuma malami ne tsayayye wanda tumuna da jajayen sawu ya karantar da mu duk karatun alqur'anin da aka yi da biya mana surori 10 daga fatiha da ya dauko ta sannan aka hada da surori 9 zuwa alamtar kaifa a gurin sa muka yi kidayar baki wanda muke kira babbaku a gurin sa muka yi farfaro a gurin sa muka yi hajjatu a gurin sa muka so makaratu muka fara yi muna yi yana karantar da mu shi kansa da malam Adamu Bahadeji suna karba in ya tafi gurin aiki malam Adamu yana biya mana muna rubutu ya koya mana tawaddud dinya da kanmu muke ya koya mana tawada zige ya koya mana tawada tayambari ya koya mana rubutu a takarda mai tsirkiya ya koya mana yadda ake bayala ya koyar da mu wato yadda ake saka zana ya koyar da mu yadda ake yanta ya koyar da mu yadda ake taka ƙasa a gini ya koyar da mu yadda ake zumunci ya dauke mu ya tafi da mu gurin danginsa yayu da kanne kuma ya dauko ƴaƴansu mu girma da su a gida guda ya zaka ina tuna wayansu doktoci da professorsi yan uwanmu da tare yazo ya samu a makarantar primary a gidanmu suka tashi suka girma to sai ya zaman tomo da muka girma ba ma jin nauyin dauko mutane zuwa gidanmu ashe san da yake mana na ashe koyar da mu yake Allahu akbar sai ya zaman to kuma ya koya mana tattali to ka gani yanzu gonaki na ina da gona manya katafari sun kai guda 14 Allahu akbar wata idan ka tsaya daga bakin gonar ka hango dan adam a daya karfan ba za ka iya gane namiji ne ko mace ba saboda gurin mai yalwata ne
kuma akwai wacce yake daga nan da na sai ta zuwa yanzu ta kai shekara 40 a hannu. Na saya ko juyin duniya ya zo lokacin dadi da lokacin tsanani bana sayarwa ina hakuri da su yau gasha sun kai 14. Allahu akbar. Sannan kuma yana zuwa da mu gona da kansa yana ma'aikaci kuma hukuma kuma shi ya koya mana rubutu sannan kuma ya koya mana tashi da daddare mai ta karatu ya koyar da mu salloli na dare bayan na farilla da sunnonsu Allah ji kan baba Allah ya rahamshi amin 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 magatuman mu ita kanta ya sarkin gurin malam Nuhu ce kuma ita kanta tana karatu tana rubutu tana karantawa tana kuma karantar da mu masha Allah ta Hajjia Fatima Allah ya ji kanta amin amin dukan su kuma alhazai ne masha Allah kuma su ne kasuwanci da sauransu amin yanzu ne gonakin nan kaman 14 di yara na manyan sai na raba aikin gonakin na ba zalin ce baba Yusha uka lura da gona ta wato ta Kaduna state ji tura jihar Kaduna ke ce Bashir ka lura da gona ta gonaki na jihar Filato in ce Alhaji Aminu custom ka lura da gonaki na unguwan nunku feguna na da nake noma a cikin birnin Jos sannan kuma dace wan sabiyo duk da kai malamin university ne kuna cin kuna ta fama lecture amma dole gona ta babban birnin mu na Jingir wacce na katange ta asali gonar baba na ce waje gado ne muka yi na zo na shuka mata kayayyakin amfanin gona irin na shukan itatuwa ina da ruman a ciki yanzu haka da zaka je yana da yaya insha Allah ina da tufaha in ce mata ga wasa mai kanshin nan kuma ta yaya tushe akwai wanda nake tushe ɗaya na saye shi 12,000 tushe ɗaya kafin in kafa shi to ina da su barjak insha Allah ina da mangwarori a cikin ta ina da wato ainihin inabi a cikin wannan gonar masha Allah ina da shuwaka ina da zogale yawa ina da garahun masha Allah amma zan shuka gwandar daji da gwandar gida Allah ya saka da alkhairi a takaicen takaitawa gonakin nan 14 a aikace na koyar da ƴaƴana yadda ake noma tana hannunsu masha Allah noma bara da aka yi sai na zo kowa dama da littafi da abinda na bayar aka yi noma da yadda ya dau laborori da kuma ba laboran da yake tashi yana bi na kwabo masha Allah kuma ba na daukan yan agaji in ce ku zo gona ta tunda ne ne shugaban majalisar malamai kuma gona noma ba na yadda su mun noma kyauta Allahu akbar ni dai ina koya musu masha Allah ba na cewa reshe kaza ya zo ya noma a gona ta ba na wannan Allah ya saka da alkai ce ba kyau ba Allah ya saka da alkai kowa da irin halin sa Allah ya saka da alkai sannan kuma daga karshe wato ni ba na so mu yi ta tafiya muna baya musulunci addinin Allah ne da ya dace da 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 yanzu da nan gaba ku kanku sashin ku na bude al-irshad din na ya nuna a duniya mu ba gidadawa bane kware sashin jarida muna nan da namu sashin internet muna nan da namu harkar yanar gizo muna nan da namu amma namu mun lura ne da Allah ya kira masu imani يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يكون في كثير من الأمر لعنتم تو har zuwa ƙarshen aya saboda tsarin jaridar mu ba wasan gwaigwai dan a batar da yara babu ƙarya ba za'ida babu kashe zuciyar mutane wallahi na sha ganin ka a ciki kana
wa danginmu manoma tambayoyi Allah ya sa muna karfafa noma muna karfafa kiwo muna karfafa lafiya da zaman lafiya muna yaki da kabilanci muna yaki da zaman kashe wando muna daraja sarakunanmu da malumanmu a tsarin da ubangiji ya dora al'ummarsa da ya halitta ya ba mu imani ya ba mu musulunci muna fada dan ya ba ubangiji ba dan ruba da cika baki ba Allah saka da alkhairi saboda haka wannan dan lokaci da kuka zo kuke mun tambayoyi kuma da mako masu zumunci ne kuna zuwa lokaci bayan lokaci Allah ya saka da alkhairi na cikin masu lura da gidajen talabijin din ku da sauran talabijin daban-daban sosai Allah ya muku albarka muna godiya ya sa wannan al-irshad shiriya daga Allah mai rabo ka dauka amin Allah ya sa muna daga masu raba kun ji tsarabar da muka samu daga wannan babban gida na uba kuma jagora shugaban majalisar malamai ta kasa wanda kuma ofishin shi ke hulɗa da kasa da kasa Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahya Jingir daga nan ku biyo mu kuma zuwa can gonaki inda nan ma muka je muka tadda wasu daga cikin wakilan malam kuma muga abin da ake da kiwo shirin irshadin ne na kowa ai jange dure naji a ga kabilar sullubawa a kasa duk abinci ya kasa su kan sun yi baya wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd na muku barka da zuwa a ku jami'an wannan tasha mai albarka ta al-irshad zuwa ga wannan gona wacce take jikin federe wannan gona ta shinkafa ce da kuma waken soya da sashi kuma an sa masara wacce Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir ya noma ta kuma ni din nan ni ne nake lura da wannan gona wajen shukarta da gyaranta da tashinta nake bashi labarin yanayin yadda take ciki wani lokaci kuma yakan kawo ziyara ya ga yanayin yadda gonar take to makasudin yin wannan noma kamar yadda yake karantar da mu cikin alqur'ani cewa rungumu noma ita ce sana'a da ɗan adam zai iya cin gumunsa ba tare da wato shakka ko wani abu a cikin halaliyar da yake ci ba to tunda ku haka ne to sai zama kuma shi ma yana yi a aikace saboda mutane su ga irin karantarwar da yake yi a cikin littafin mu na alqur'ani mai girma da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shi ma fa ba zai tsaya ne ya kalli jama'a su yi ba a shi ma yana yi dan ya zama ishara ga dukkan mutane kowa ya kama hanyar noma domin hanya ce wacce dan adam yake ci yake sha da albarkacin duk wani abin da dan adam yake bukata na sana'a da sauran kamfanoni abubuwan da suke yi da suke sarrafawa duk albarkacin noma ne to saboda haka noma babban al'aiki ne wanda yake magabata sun yi wasu albarka dan haka shi ma ya biyo sahu yana koyar da mu wannan irin aiki na halali kiwo shirin irshadin ne na kowa ai jange dure naji a ga kabilar a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim amma ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mai magana suna na Bashir Muhammad Thani Alhaji Yahya Jingir kuma ɗaya daga cikin wanda malam yake jagorantarwa na lura da gonakinsa wannan gona da kuke ganin mu a ciki gona ce wadda take babba daga cikin gonakin malam guda 14 da yake da su kuma alhamdulillah ni shekara ta 11 na lura masa da gonaki kuma cikin wannan gonan na fara lura masa da ita da nake ciki wanda ana mata laƙabi da gonar Kadama ko gonan Maranata cikin gonakinsa kuma mafiya yawancin shekaru ya kan yi shinkafa ne to wannan karan ko wannan shekarar sai ya ce to a raba ta biyu wannan shashin a yi shinkafa wancan bangaren da kuke gani kuma ai waken soya haka yace a
raba su. To alhamdulillahi shekarar da na fara lura da wannan gona na noma masa shinkafa buhu 127 na noma masa a farkon san da ya fara bani lura da ita lokacin ba ma cire wani shashi a ce za a yi wani abu a ciki duka gaba ɗaya shinkafar ake. To alhamdulillah shekarar da ta gabata mun samu matsaloli na ganzari wanda yake lokacin da muka shuka shinkafar bayan ta tsira kuma ta yi kyan fita to sai wata tsutsa da ake kira ganzar sai ta zo kusan ta cinye gonar gaba ɗaya. To daga baya kuma da muka zo muka yi feshi bayan an yi feshi kuma Allah ya bamu abin da zai bamu ya bamu kusan buhu 115. To wannan a takaice kenan. Kuma wannan waken soya da kuke gani da masara muke a gurin sai zama masarar da muke samu ba ta wuce buhu 40 ko buhu 31. To amma wa shekarar da ta gabata mun samu buhu 60 na masara a shashin. To wannan karan kuma gashi mun zo zamu waken soya wanda muna sa ran da yardar Allah Allah zai ba mu buhuna masu yawa fiye da wanda muka taba samu. Wannan shine a takaice. Alhamdulillahi akwai abubuwa da yasa malam yake wannan wato harkar noma. Jigon daga ciki shine domin shi malami ne na addini musulunci ya karantar da mutane wajen dogaro da kai su tsaya da kafarsu wanda kuma hakan ba ta yiwuwa sai ka hada ta harkar noma da sana'ar hannu. To wannan yasa malam yake zaburar da al'umma musamman na Afrika cewa a zo a dauki wannan layi na noma da kiwo. A cikin darussan da muka koya a wannan bangare na noma shekarar da ta gabata na noma doya ta wata karan kaina sai da ne wata uku ina cinta kuma na noma wake farin wake wanda a lokacin na samu buhu 1 wanda bana ma na shuka buhu guda nawa na kaina kuma Allah da muna sa ran in dai yayi kyau to Allah zai ba mu buhunan da shi din ya rubuta za mu samu da yardar Allah. Saboda haka mun samu darussa da yawa cikin darussan kuma muna mumarasa da mutane wanda yake musulmai ɗan uwanmu da kuma kiristoci wanda muke daura ga gidajensu suna daura da gonan malam muna da kyakkyawar alaka da su da kuma kyakkyawar fahimta da su. Saboda haka cikin darussan akwai zaka iya mu'amala da mutumin da yake aqidar ku ɗaya da shi wanda ma ba aqidar ku ɗaya da shi ba za ku iya mu'amala ta gaskiya ta harkar yin noman kuma ka biya su haƙƙinsu. To gaskiya kamar yadda na maka bayanai duka da fadin gonar da iyakokin gonar duka na maka bayanin su wanda zaka ga mun sa wani wato dan bishiya da ake kiran shi bini da zugun in ka duba su ne a iyakokin gonar zaka ga sun zagaye gonar gaba ɗaya. Saboda haka hectare 9 ne anan fadin hectare da muke da ita a wannan guri fadin hectare 9 ne wato filin ball 9 shine a wannan shashi da muka zo waccan kuma da masara da muka ji wato tana da hectare guda 6 ne fadinta wanda na gaya muku mun ji can hanyar makabarta mun duba ta da ku gonan masara ce wanda yake shekaru kaman 2-3 da suka wuce mun yi noman masara wanda mun samu kusan buhu 97 ne ko da 8 a wannan shekara. A wannan shekara kuma mun yi wake fari wanda ake kira mai bakin kai shi kuma mun samu buhu 17.5 tsaba. To sai ya sa wannan karan ma malam yace ba mun yi masarar kuma mu yi waken a ciki wanda kuma a ciki ma mun dan yi ga yauna ta wato dawa a ciki duka wanda mun je da kokon noma da kiwo shirin irshadin ne na kowa ai jange dure naji a ga kabilar sullubawa a kasa duk abinci ya kasa su kan sun yi baya. Bismillahir rahmanir rahim shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
na farko sunana dai Yushau Ashek Jingir kuma muna cikin wadanda muke kula da wannan gonaki na malam akalla wannan ita ce gona ta 18 a cikin layin gonakin malam wanda muka zo muna duba ayyukan da ake yi da kuma abubuwan da Allah ya sa aka shuka gaskiya fi sabilillah malam yana kiran mu akan gaskiya mu tage wajen neman na kanmu mu tage mu ci halaliya dan ba za ka ci halas ba sai ka tage ka aiki kai noma nan za ka samu halaliyarka to kiran da yake mana kenan dukan mu kowanne akwai wanda aka bashi yake lura da ita musamman akwai kuma wanda shi ma kanin mu ne wanda shi kuma shine kaman supervisor na duka gonakin kowace gona in tana da matsala shi zai zo ya ga malam naje gona kaza na ganta da irin matsala kaza to shi aka dora wannan aiki mu kuma akwai gonakin da suke hannun mu wanda muke lura da su wanda kowanne an yanka masa bangaren sa to alhamdulillah kamar yadda muka fada in dai ba wanda suke kananan yara wanda ba su kai a ce su je gona su kula da shi ba dumu daga cikin manyan kowa akwai gurin da aka sa yake lura dan ya koyi aikin dogaro da kai akwai wanda suke kula da harkar kiwon kaji akwai wanda yake kula da harkar kiwon kifi akwai wanda kuma yake kula da harkar labbu akwai wanda suke kula da noman rani sannan akwai kuma wanda kuma shi kuma yake da garden kaman abin da ake ce lambu wanda aka kewaya kaman orchard to duka mu kowanne akwai wanda ya sassamu saboda me saboda mu ci halal mu nema abin da Allah ya bayar a cikin dukiya ta ƙasa da dabbobi kuma babu shakka mun yi farin gani kuma a cikin tawagar da mallan ya turo mu akwai shi Muhammad Yahaya wanda shi zai yi bayanin sa sannan akwai shi wannan wato ma'aikacin wannan gidan talabijin namu mai albarka na al-irshad wanda muka taho da shi tun daga birnin Jos a jihar Plateau Nigeria yazo dan yayi wannan aiki kuma ayyukan da suke yi mana ne duka gonakin mu nan na malam da wanda ma ba na malam ba da ma'aikata da suke da gonaki duka ana tura su dan su dauko domin mu annan kungiya ba mu kadai bane muke dukkan mu malam yana kiran ga dukkan dan kungiya ya tashi ya nemi sana'a ya aiki da zai samu halaliya wanda kowa ya ga irin matsalar da aka samu tun daga corona ta zo aka rufe duniya to ga abun yana ta biyo baya mu Allah ya taimake mu mun yi amfani da karantarwar Sheikh mu da ma ba mu tsaya ba ko da ake corona muna gona ko da ake corona muna ayyukan mu na salloli muna ku duka wannan abubuwa dan mun san corona nan ba gaskiya bace to ba da tsawaitawa watan da mu muna kan hanya ne kuma daga nan mun tashi zamu kama hanya zuwa gida to muna roƙon Allah ya kai mu lafiya kuma yadda muka zo muka samu shi Malam Ibrahim yana ɗaya daga cikin wakilin Malam Ahmad Duku wajen lura da wannan gona shi ma Allah ya ƙara masa albarka kuma a wannan tafiya mun zo da Musa wanda yana ɗaya daga cikin ƴaƴana wanda muka zo dan ya ga gonar kakansa wanda yake wannan aiki dan dukan mu ba wai mu kadai yake diba ba da mu ƴaƴan da jikoki duka kowa yana sa shi aje wannan gona to saboda haka a yau wannan tahowa mun zo da shi dan ya zamanto shi ma ya ga aikin da kakansa yake dan shi ma ya zama koyarwa Alhamdulillah Allah baba Allah ya saka da alheri ni sunana Yahaya Muhammad Awal wanda aka fi sani da suna cewa baban gurin ni ne kuma kaman yadda babe ya bayani akan cewa ni ne supervisor na gonakin malam kaman yadda babe ya bayani akan gonakin guda 18 to gonakin ba wai a jihar Gombe ne kadai ba wasu suna jihar Bauchi wasu suna jihar Plateau wasu kuma suna jihar Kano kuma kaman yadda ya fada nan kusan hectare 10 da wani abu ko shaksha 1 wasu gonakin hectare 7 wasu gonakin hectare 10 kuma ku sani cewa wayannan gonakin ba wai kaman wannan gurjiya da aka saba ne kade wani wajen mun yi shinkafa wani wajen mun yi masara wani wajen mun yi maiwa ga abin abubuwa da ya barkatai da yawa akwai wajen da aka yi rogo ma akwai wajen da kuma aka yi abinan birana sunflower abubuwa dai da yawa malam yayi ya koyar da mu kuma muna kai akai kaman kuma yadda babai faɗa akan cewa ni da masu supervisor ne ina zagawa ne duk abin da na gani ba dai na ga malam ya dauka mataki da fatan Allah ya saka da alheri kuma kaman abin da babai dan manta a ciki anan wannan da muka zo ina an ƙara sabuwar gona wanda insha Allah shekara mai zuwa ƙari za a yi wanda dama shi dan alshar ya dauke ta fili ne shi ma wannan ba kankanin fili ba shekara mai zuwa ninkin ba ninkin za a samu insha Allah in zan mika abin magana zuwa ga madakin wannan gari madaki bismillah
na amello malaki shuwe wannan wuri kasan shugane ba kasan mu zai shugo bane ina wakilin wuri ya sarki sarki shuwe ya wai na kaga shi sane ni wakilin da kama jirgin nan duwara inda ka gani ne na bude su na mun yi murna kuma Allah ya kashka da imani mun gode mun gode Allah saka da lafiya ba zan yawata ba a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim jama'a assalamu alaikum sunana Ibrahim Hassan Tappi dini nake wakiltan wakilin malam a wannan gona duka ma'aikata da suke aiki a wannan gona ni nake zuwa nake lura da aikin da ake a nan gona kamar yadda aka ga nan gujiya ce a nan gaba sannan kuma sai maiwa a can baya wanda gonan gujen hektar 11 ne a nan wurin kuma bayan wannan akwai kari da shi malam yayi bana banan nan wanda insha Allah muna sa ran badi za a kara fadin gonan wanda aka sayan shi ma wajen kusan a 10 dai kadan ne ya kasa to alhamdulillah wannan abubuwa da ake yi malam yake yi duka karantarwa ne ga yan wayannan kungiya saboda kada mutu ya je ya zanna kawai shi cima zanne musamman ma malamai da kuma shugabanni idan malam zai yi noma to ina ga shugaban jiha da kuma shugabanni na local government kun ga kowa ya kamata ya tashi ya hobbasa ne malam yana nuna mana cewa babu cima zanne babu ci da addini ka tashi ka daya ka nemi halal dinka to wannan shine daya daga cikin abubuwa da muke dauka na karantar son malam domin kamar yanda shi barista ya bayani ya ce malam yana da gonake wajen 18 akwai a Gana nan jihar Gombe akwai a jihar Kano akwai a jihar Bauchi akwai a Kaduna da kuma uwa uba Plato to kun ga idan malam zai yi gonake 18 ina ni ina kai ina sauran jama'a to kun ga wannan ba karamin karantarwa bane shi malam muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi wannan karantarwa da yake yi Allah ya kara masa fikira da basira sauran jama'a kuma da muke baya to ya zama in an ganin to a sa a aiki in an ce maka malam yayi gonake 18 in baka da karfin yin 18 to kai daya wannan shine ni abun da na dauka koyarwar malam ke ba dan agaji daya da ya taba zuwa nan wurin domin aiki wani wanda ka ganshi yake aiki a nan wurin malam biya yake yi yanzu kamar nan cikin gujen da muke nan kowani kunya 400 aka noma ta daga baki har baki kowani kunya 400 aka noma daga farko har karshe saboda haka babu ni wanda ake ce masa yazo ko yazo domin yin aiki na aikin kudi ake cikin gonakin nan gaba daya duk wani aiki da ka gani yake anan na kudi ne babu na fi sabilillahi alhamdulillah zan dakata a nan wuri assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mu salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyyil azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما دكي او شرين ارشاد نكوا اي جنگي دوري ناجي اغا قبيلر سلباوا اكسا دك ابينتي يا كاسا